Assalamu alaikum jama'a, yau ni ma na zo ɗan koya muku wani abu ne a kaɗan a cikin editing. Wato ina son koya muku yadda ake ɗaura cover ne. Kamar yadda kuke kallon videos na yawanci ina ɗaura cover akan su, kamar wannan first video na kun ga iPhone 16 a gefe sai kuma ga GLK a ƙasa sai kuma na ɗan yi caption. Kamar kuma wannan wanda ake cewa mata gare ku. A kuma wani an sa hoton kare aka ce ɗan gwari da naman kare. So zan koya muku insha Allah mu shiga cikin bidiyon. Idan kuka shiga cikin manhajar ku ta CapCut za ku shiga wajen overlay, na son kowa san overlay, sai ku ɗauko PNG. In ka dawo PNG ko kuma ku ɗauko abin da za ku yi cropping background ɗin shi, kun ga kuɗi sai in saita kuɗin wajen daidai hannuna inda nake zaune da yarinyar. Gashi nan mun saita. To sai mu koma can baya sai mu shiga wajen cover ɗin nan na farko, sai mu je daidai wajen za mu je shi a hankali. Daidai inda ya ɗaura overlay ɗin kenan, a hankali za mu ga shi saboda mu kai wajen kan mu ci wajen. Kaga kaman ga wajen nan. To kun gani sai mu saita shi. To ga wajen edit cover ta hannun mu na dama. Wajen edit cover da ta hannunmu na dama sai mu danna shi. To idan muka danna shi, idan ya kai mu a nan ne zamu je kai mu inda zamu yi editing, mu ɗan ƙara editing mu sa suna da text da sauransu. Shikenan muna gamawa sai mu saving. Yanzu ba kuma sa mata da kuɗi, abin da zan sa kenan a jikin bidiyon. Watan to daga process ɗin nan shikenan sai kai wajen matakin saving, shikenan sai kai saving abinka. Don kuma kana so ka ƙara abin da yafi wannan jan hankalin mutane domin su kalla bidiyon, za ka yi ƙarawa. To a taƙaice dai wannan shine da ake ɗaukarwa. Na gode. Da Allah ku yi following ɗina idan kai sabo ne a wannan page nawa, kuma kai sharing domin wasu su amfana.